ba, ni ba kanan duguja ba, babu dangin iya, babu na baba, na cika an gadon sa tumbe mutu ba da an ban kalaban tabbuka bura uba. Wallahi zan ba ka kaya in ka je kan ɗan kwamiti ko ka wallahi yau ɗan kwamiti ya ci ka ce mai sun kama ka kun ɗan sanda ya cire ma wuya ka gane ya yi jiya ma mun haɗu da su a kwana ranar da sa guda 15 haka ake ya shi da suka fada ne yanka yanzu ga ta kayan nan ka gan shi nan da dubu 20,000 ne wani da za a samu 40,000 ka gane sai a fitar da ya kula ba ka suke kuma ka san ne ne nan ga kake jira subhanallah ne nake gani haka kai yanzu Mansur ba na ma faɗa ba har yanzu baka daina ba na da ina ma faɗa ne kake koyewa na daina komai hakan a'a ka ji tsoron Allah ka ji tsoron Allah ka ji tsoron haɗuwa ka da Allah ya za a yi a ce kullum sai an ma faɗa akan wani abu ba za ka bari ka zo ka kama salatin annabi kamar kawai ga Allah amma sai ka tsaya kana irin wannan Malam da ka dama ka zuba, ni fa saboda ba na so da shiru, ko na diyo ba na ji. To dan baka je rediyo ai akwai malamai a duniya kuma in ko kuma akwai malamai. Ni na ruwana. Na ruwana. To ya kamata ka tuna da Allah, ka tsoraci mutuwarka. Kai da hankalin ku go yaran nan. Allah ya shirya ku. Kai yanzu da hankalin ku. Ku zo da ku je ku kama harkokin gaban ku kawai sai ku zaɓi Allah ya shirya ku yara Allah ya shirya ana muku magana ku zan ku faɗa muku mari ka gama da ke ba ka da kuɗi ba ka da kuɗi ta ina ban zagi mutane da nan ka duba abun banza abun banza wannan ai yau shi ku daina wannan abu yau shi ku daina wannan abu wannan ai ba girma ku da yanzu kun girma kun yi hankali ai bai kamata kuna irin wannan sai kuma bracket to ka daya na gaya ba to me zan tsaya na ci ka daya to ina jin ka wallahi ba da abokin malam ne ke ko wallahi dina wala wa